Your flight is ready to leave. Please go to gate 14 immediately. The doors of the plane will close in 5 minutes. Kibani lokaci yake koza na raya a duniya Kibani tabbacin zamana dake kin ji masoyiya Ni da nake san ki na fi kowa jin ki a zuciya Wallahi na ya arangama da san ki ne a birnin tarayya Ina ta yi miki magana kina ta sauri kin kike waya Gashi zan yi misin flight Akan sana barki masoyiya Na yi ta duba irin ki ko za ni dace a social media Sai gashi ban dace ba dan ki da ban kike ba irin ki ko daya Akan ki zan saka cikiya sirri ba ni da shaida ko daya Da san ki zan iya mutuwa sai dai ina da dalilin rayuwa Wayo ni wayo duniya soyayya ta nuna mugun mamaya Abinda ban taɓa sawa kaina ba gashi yau ina ta yin biyayya Kowa ya rayuwa ya ce yake so amma ni na kasa biyayya Na so abinda ban san ya zan ganta ba soyayyar zuciya Allah ya san na so ki tamkar in canza raina a duniya Sute ta makarkace ranka gaba daya Gashi ko kallonka ba ta yi bari ma ta yi maka dariya Don Allah share ta ka ji karkaka ma da ciwon zuciya Tunda ba ta kai take ba ka daure ka mance mu bar ta da duniya Ni zana so ka ko ba ka so na mu rayu gaba daya